auren mutum biyu. Amarya sarauniya, sanni ki gimbiya, sanni ki jaruma, ke ce zinariya. Matan gidan biki a yau duk ku furfuto, murnar aure na jarumai. Allah na sa a farko shine yawa ni ko waƙar aure a yau na ɗauko. Allah kayo salati ga maikin sufa da sarki, wannan wanda ya yi wa fati. Amanar Nasir ne la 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 la. Amarya ta taka, amarya juya, aure ya dauru. Allah in nufa za a yi makurumfa domin hutawa. Allah kare ku da sharrin shaidanu, dangin yan bori. Amarya Aisha da angonki Mustapha, aure ya dauru. Kaduna muka yi sauka, Kaduna muka yi sauka, a yau auren gata muka zo. Aisha amarya ce, Aisha amarya ce. Mustapha ango ne, Mustapha ango ne. Sarka ina waƙe, sarka ina waƙe, so yake sa maula. Mustapha ka ba ta kula, naga ka sa hula, kar ka sa kai kwalla. Aisha kai Aisha, so Aisha amarya amarya gimbiya, amarya amarya sarauniya, amarya amarya zinariya, amarya amarya Aisha, amarya amarya Aisha. Mustapha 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 gida ga Aisha, auren su. Zan gaida anti, ita ce ta sanai waken nan. Antinmu Hajiya Hadiza ina ƙaunarki, dumakiya naki sun dake akan ba sa sanki. Allah ya yi maki garkuwa kar su cuce ki. Allah amsa mun Rabbana ya Allahu. Allah sarki ne makiyanta sasi ihu. Anta Hadiza na mai kuma kishina, taso aikina, taso waƙata, taso aikina. Ta ce mini sarka yo ake, gashi a yau na yo alkawari na yo cikawa duk. Amarya ta taka, amarya juya, ango ta taka, ango juya. A nan ne za na tsaya, ba batun gajiya, zan ɗan dai koma. Mata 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 caccashe, mata dangina, mata tushe na, mata caccashe, kudan caccashe. Mata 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 mata